salata fasubiqa biha afwan. Babu mutumin da ya fice yana nufatar ya samu sallah kuma sai ya samu an tsere mishi da sallar. To shin wannan tsere masa da aka yi yana da ladan jama'ar ko baya samun ladan jama'ar? Na zo ne samu an tsere min da wani sashin sallah, to yanzu wannan ladan jama'ar ina samu ko bana samu? بحديث 564 حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن محمد يعني ابن ضحلاء عن محسن بن علي عن عوف بن الحارث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي هريرة يقول النبي صلى الله عليه وسلم ياتي من توضأ دكا متمن دي الولاء فأحسن وضوءه يكوتت الولسة. Me yasa manzo Allah yake ta maganan ka kyautata saboda na daga cikin abin da yake ba wa dan adam wahala shine yin alwala mai kyau, musamman ma a lokacin sanyi ko lokacin jinya. Dan adam yana da kyama, yana da kin ya taba ruwa, to amma idan ka daure kai alwala mai kyau thumma raha, manzo Allah yace sai sammako fa wajada an-nas qad sallu, yayi sammako ya tafi masallaci sai tarar da mutane sun riga sun yi sallah. Adahu Allahu mithla ajri man sallaha, manzo Allah yace ubangiji zai bashi ladan adadin kwatankwacin mutanen da suke sallah tare limami. Zuwan ka masallaci ka taho daga gidanka musamman ka fito, kana zuwa sai ka samu an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah yace fitowanka daga gida zuwa masallacin adadin ladan da wa'annan tawagas suka samu kai ma ka samu. Ladan jama'a, muka ce ladan jami'a yana riskan shi ne da mafi karanci rukun karshe. Baga sa ma yake cewa fa subiqa biha ba, ladan jama'a ka riga ka samu. Yanzu adadin da za a bawa, dama mun faɗi cewa idan kai sallah a cikin jami'i lada biyu kake samu. Akwai ladan jami'i wanda manzo Allah yake cewa yana fifitar ladan mai sallah shi kai da ninki 27, wani ladan jami'i ne ai. Akwai ladan jama'a wanda muka ce manzo Allah ya ce salatu rajuli ma'a rajuli azka min salatihi wahdahu. Mun katuna mutum ya sallah shi da wani yafi tsarki akan sallar shi kadai. Idan suka sallah su biyu suka zama su uku kenan, yafi sallah na su biyu. Manzo Allah ya ce wa ma zada, abin da ya karu kuma ladan sai na ƙara karuwa. Wannan ladan jama'a. Kana zuwa masallaci ka samu an yi sallama, abin da ya fito da kai shine riskan jama'ar ko, to ko da kai kadai ka sallah masallacin ka samu wannan ladan jama'ar da ka zo ka riska. Jam'in tunda baka samu fi karancin ruku'i na ƙarshe tare liman ba, wani ne ya kwace maka, amma ladan jama'ar da ka fito ne ma ka samu. Manzo Allah yake cewa la yanqusu zalika min ajrihim shay'a. Manzo Allah yace ubangiji ba zai rage komai na ladan su ba, shi ba za a rage komai na ladan sa ba, su ma ba za a rage komai ladan su ba, za a bashi lada gwargwadon abin da ya zo ya samu, su ma za a ba su ladan su cikakke. Kada ka ce to ai bai sallah tare da mu ba, to ya za a bashi lada kuma irin kamar ya sallah da mu? A'a, Allah ne yake rabawa, naka daban nashi daban. Babi na 53.